kira dan Muhammadu ka bani bajira garwashin ga ya koma kankara kar ka duba hannun mu ka tunzira rabbu ya rabbahu shugaba ainihin ma'arifi rayuwa kar ta bata lokuta kar duhun ga ya kai mu ga mun bata hasken ka ya sauka ya gaskata mana imanin mu mu kyautata Allah dan annabi Muhammadu shugaba ainihin ma'arifi ai salatul fati mai yawa girman kadarin da ka hawa ahalai da sahabbai ban zuwa inda ka taba musu inuwa mu kai da Abubakar ainihin ma'arifi shehu ruwa za ya cimma ɗan kada ƙoramar ta hauro kan gada shehu tijjana jiku ya jaddada mana samu gare ku mu shada soyayya ta da ainihin ma'arifi ya bara mu gausu da asari shehu naini ya kai mun shiri saduwar gaishe da mu ɗairi ba ni so ta biyar gata mun kari shugaba ainihin ma'arifi ikon ƙasa alƙadarin sama abba mun zo gare ku sallama yau duka canja mun kama daga annabi zuwa ga Fadima na ɗayanta Fadima ainihin ma'arifi ya jarara Allah kira kamini kiti tausai kar kirfe mini ya aran hasken ki ya taitani Jibril ya mun kallon sani karmi da na sani ainihin ma'arifi la ilaha illallahu Allah la ilaha illallahu la ilaha illallahu Muhammadu sirri ilahu ya sarki fatu shugaba ainihin ma'arifi ya nabin Allah ya kuke abuwan face yi tuba yake sanda duna gadar taina kuke hadarar kance mana nan kuke mun gamsu a nan kuke ainihin ma'arifi da an gani aka gana kwai take in ganin ya kori ina take kawai a yadda ka ji kakan kake ba masa wasanin yaya kake ai kai na daban kake ainihin ma'arifi ai ka san komai yaya yake domin komai daga kai yake ko mala'ika mai fuffuke neman yardar kaga kai yake azarayul ya fake ainihin ma'arifi Allah na san ka Muhammadu ashine ya kira ka da Ahmadu Ahmadun bilami mun duwa rabban suka koma wahidu lasuwa ka amjadu shugaba ainihin ma'arifi ai ka san Allah asalin sani kai baka manta ba a matili arabin da gani baya gani kai ka kan ganshi na gaban sani sahibun na laini shugaba ainihin ma'arifi muna gaisuwa ga mai maka na Madina ki ka turan fuka mai gidan
dan Jibril mala'ika ba irin kabare shi ya cin maka ba za ya yi maka zamani mai riskarwa kake duk yadda ka so haka din ake in ka canza sakewa ke ba cewa me ya saka kake ai rabuta kai yake hankali bai bayyana ya kake yanzu haka ma kuka nake kaddara ka a yadda ka zo nake zuciyar sai kwanto take mun tuba annabi Muhammadu na yi alkawari kuma zan cika ni da komai na bar maka har yin mutu zan ta yi maka baitukan begenka kamar haka salatu lalaika yawan da Allah ke masa tambura wanda ke masa tattausan kira annabi karka kaddara kowace kaddara saboda ba a raba ka da wandara ya sarki shabara la tarfa'u aswatakum fawqa sauti nabiyikum kawai kuma kowa yayi kurumin yace da ku ce na'am ni dai na ce na'am ya saliman likalbu majidu ya raufu rahimu ahmadu shugaba na ranka na baka duwala baka sani in gudu don ta maya yawai zan gudu zuciya ta sai tafasa take aji nake tamkar tafiya nake waya shani a zaune ma nake baitukan begenka ga kai nake ce tayyar shatayi nake neman kakan nema nake kullum zargin kaina nake ji nake tamkar na yi fuffuke yin kan nayin da nan kake assalamu alaika mazuwa zan fatan na koma na yayi kina kuma na gama na so ne a bani gun zama ko da daga gefen raguma ya bunda ya gagar duniya lahira na bunka da tambaya shugaba karka bar ni na shawiya dan umaru na maka magiya rasulul malahimi ashe ruwa shi kama ganin gishi a tare da kai a ga arashi ai da tsadar ka sau murmushi wala sau ba take karba kashi ta sukar ubangiji innaka jimal anbiya'i baka arisalan biya'i barasurun wasana'i shamsu rushidu watida'i wasalati wasalami na wada sulhi ba'i wala alin wasabin wa muhibbin zintima'i
الملك دواما لا ترى ذاتا تهاني إنك جمل الأنبياء فكارس الأنبياء أين المعارف